An yi wa Zara Buhari ca kan taron ganawa da ita a naira 10,000. 'Yar gidan shugaban Najeriya Zahra Buhari Indimi za ta shirya wani taron ƙarawa juna sani game da matsalar nan ta tsangwamar mutane musamman mata a shafukan intanet. Kamar yadda ta sanar a shafinta na Instagram, Zara za ta bayyana irin halin da ta samu kanta a hannun masu amfani da shafukan sada zumunta bisa irin tsangwama da tsokana da ba'a da ta sha. Kazalika, bakin da ta gayyata su ma za su bayyana nasu yanayin. Wannan lamari dai ya jawo wasu 'yan Najeriya sun yi ta yi wa Zara shagube da ganin cewa abu ne da bai kamata ta yi ba a irin wannan yanayi. Amma a ƙasan sakon da ta wallafa a shafinta na Instagram, Zara ta ce kudin za su shiga gidauniyar ta ZMB Homes ne. Ina da labari na da nake ta hankoron na bayar da shi na ƙwarin gwiwa da na samu duk da tsangwama da na fuskanta a intanet, kuma na san kuma kuna da shi. Zara ta wallafa a shafinta. Ba kyauta za a shiga ba taron, duk da cewa halartar zauren taron ba kyauta ba ne, amma akwai rahusa ga mutum 15 na farko inda za su biya naira 6,000 kacal. Waɗanda ba su yi sa'ar kasancewa cikin mutum 15 ɗin farko ba kuma to za su biya naira 10,000 domin jin labari tare da tattaunawa da Zara Buhari. Kazalika, kujerun kaɗan ne, saboda haka Zara ta ce a yi rijista neman shiga ta hanyar imel, ba sai an je kafa da kafa ba. Ina zumuɗi na ganku, ku tabbata kun turo sakon imel ɗin nan yanzu. Zara ta ce. Me ya jawo cece-kucen a shafukan intanet? Wasu masu amfani da shafukan sada zumunta da muhawara suna ta caccakar Zahra Buhari da cewa wace irin tattaunawa ce da har sai an biya kuɗi kafin a samu damar halatta. A ganin su, yaya za a yi 'yar shugaban ƙasa guda ta haɗa taron ganawa da ita kuma ta ce sai an biya kuɗin shiga? Zara dai ta ce kuɗin da ta tara daga taron za su shiga gidauniyarta na ZMB Homes ne. Ita wannan gidauniyar dai ta Zara na amfani da ita ne wajen tallafawa marayu da 'yan gudun hijira a sassan Najeriya daban-daban. Ga wasu daga cikin abubuwan da aka wallafa a shafukan sada zumuntan.